Jama'a wato aikin yahoo yahoo fa akwai daɗi amma kuma akwai wahala. Farko idan ka fara, lokacin da kuɗi ya fara shigo maka, za ka ji daɗin kuɗin nan kuma za ka more kuma za ka ji daɗi sosai sosai. Za ka wataya, za ka shiga duniya, za ka yi duk abin da kake so saboda kuɗin yana shigo maka ne, kuɗi ne na banza. Amma a lokacin da dubunka ya cika, a lokacin da aka kama ka, wallahi sai ka yaba wa aya zaƙi, sai ka yi da na sanin fara shi. Bari in baku wani labari. Akwai wani mugun hacker da ake kiran shi da Hamza. Wannan Hamza ɗin an fi sani shi da suna Smiling Hacker. Kana jin wannan Smiling Hacker ɗin ka san cewa wannan shege ne. Me yasa aka sa masa wannan suna Smiling Hacker ɗin nan? Akwai lokacin da aka yi arresting nashi. An yi arresting nashi ne a Thailand a shekara ta 2013. Lokacin da aka yi arresting nashi, ga 'yan sanda nan sun kama shi, za a tafi da shi kotu. Za a wuce da shi kotu amma sai yana smiling. Me yasa yake smiling? Kawai da aka tambaye shi yake cewa shi ya tuna ne lokacin da yake cin ƙaniyan kuɗi, lokacin da yake riƙe kuɗaɗe, irin watayawan da irin gidajen da yake da shi, irin motocin da yake da shi, irin abubuwa na alfarma da yake da shi. Ya tuna wannan ne kawai sai yake smiling, yana ɗaga mutane hannu. Lokacin da za a wuce da shi kotu kenan. Me ya aikata? Abin da ya yi shi ne ya yi creating wani abu ne da ake kira malware. Wanda suke cyber security sun san me ake kira da malware, wato malicious software. Ya yi creating din shi ne ya sa masa wato spy eye. Spy eye, ido mai duben sirri kenan. Shi wannan spy eye ɗin da ya shiga system ɗinka, da ya installing a system ɗinka, abin da zai fara yi shi ne zai dinga tattara informations naka. Zai dinga duba sirrikanka, videos naka, photos naka, contacts naka da sauran abubuwa. Yana dubawa, yana tattarawa, yana tura masa. A'a, ka yi login bank app application naka ne, zai tattara zai tura masa details ɗin, sunanka da komai. In wani software kake shiga kake wani cike duk zai dinga turawa. Zai dinga tattara duk wani bayanai da kake amfani da shi akan wannan system ɗin, da kuma wanda kake shigarwa da wanda kake fitarwa duk zai dinga turawa. Ya yi ɓarna, ya kama kuɗi, ya yi harkoki. To lokacin ne da aka kama shi, aka kai shi kotu. Bayan an kai shi kotu, aka yanke masa hukuncin shekara 15 a gidan yari. Kaga duk kuɗin da ya cin nan, duk daɗin da ya jin nan zai je zai amayar. Domin zaman gidan yari na shekara 15 ba wasa bane. Shi yasa na faɗa a farko, harkar yahoo akwai daɗi amma kuma idan dubunka ya cika aka kama ka, to wallahi sai ka yaba wa aya zaƙi. Wannan shi ne. Allah ya sa mu dace.